ina kuke so kai dukiyar? me kuke so ku yi da shi? ba ku da yan uwa ne? ba ku da sarkai ne? ba ku da hankali ne? dabbobi ne ku, mahaukata tsinannu marasa hankali. me za ku da kuɗi? me amfanin kuɗi? me za ku yi da wannan kuɗi? miliyan 300 a gidan mai ɗaya, gidan mai can da can ko'ina, kuma kuɗin nan a jikin talaka ake tazo shi. Talakan da ake wulakantawa kuma shi ne yake miƙa ya baku, shi kuke ƙuntatawa. me za mu ɗauka a darasin da malam imana a yau? abinda malam yake nuna mana shine duk iya inda mutum ya kai ga mayatar tara dukiyarsa, to na farko ko dai ita tafiye ba dukiyar, ko dukiyar ta sanadiyar tafiye shi ba shiri, ko kuma a'a yana nan da ran shi dukiyar ta hana shi sukuni. waɗannan suna daga cikin matsaloli wanda dukiya take haifarwa, wanda muke gogoriyar samu ko muke bata matsayin cewa duk wanda isa meta to ya riga ya hai. ya ilahi, ina ma dai a ce ba zan kira su da dabbobi ba kuma zan kira su da tsinannu ba, ko da yake wani ya ce mu ranan nan ko da na kira su da tsinannu ma ban yi kuskure ba, amma dai aikin su irin na tsinannu ne. aikin su irin nau'in da Allah ya ce ne, innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adabu jahannam wa lahum adabul hariq. haƙiƙa kun ga wanda suke fitinar mummunai maza da mata, ma'ana suke fitinar al'umma, ko ba su tuba daga wannan fitinar mutane ba, suke tsotsa daga jinin mutane, suke tatse rayuwar mutane, suke jefa cikin wahala. Ice in dai wa'annan ba su tuba ba, sai ce to falahum azabu jahannam, suna da azabar jahannama, suna kuma da azaba ta gobara. malaman tafsiri suke cewa akwai nau'in azaba ta gobara tun daga duniya har lahira. suka ce a lahiran ma tun daga kabari siratan wuta za a fara musu, har a jefar faje kiyama za a gansu a babbace saboda gobara da Allah ya faɗa ta ci su. irin waɗannan mutane su ne kuma waɗanda suke fadawa cikin bakar addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ya Allah duk wanda ka jibanta mishi wani bangare na al'amarin rayuwar al'ummata ya kuntata musu, ya Allah kuntata mishi. duk wanda ko ya sauka musu, shi ma a sauƙaƙa mishi. bangaren rayuwar mutane ko akwai bangaren jagoranci, shine bangaren siyasa, wanda kullum muke jan hankalin 'yan siyasa akai su dinga adalci, sa tausayin mutane. bangare na biyu kuma shine bangaren masu kuɗi, wanda talaka na rayuwa ne tsakanin waɗannan mutum biyu, tsakanin masu mulki su yi masa adalci, tsakanin kuma attajirai wanda su kuma suke jujjuya taro da sisi, wanda talakawa ke musu aiki suke samun ɗan batawa. waɗannan mutane muddin suka jefa mutane cikin tashin hankali babu gare da babu dalili, to sun shiga cikin tsinannu, sun shiga cikin wanda Allah ta'ala zai musu azaba ta gobara da kuma azabar jahannama. daidai misalin da za mu bayar shine yaya al'amarin yake, wani irin hankali ne kuma wani irin addini ne na masu kudin kasarmu, musamman masu harkar mai. daga jin shugaban kasa yayi barin zance, yayi sabil da baka, ya kawo abin da bai kamata ya kawo ba a gurin da ake sauraron shi duk duniya. daga magana cewar za a cire tallafi na man fetur, bai fa shiga ofis din ba, ministocin ma ba a tabbatar da su ba, ba a screening din su ba, yan majalisu ba su zauna ba abin da aka yi. kawai daga magana a media, wata hujja, wani halal, hujja ta halal ko haram kuke da shi a hannunku, kuma kuwa da awar galibin ku musulmi ne, alhaji wani, kawai sai ku daga waya ku ce litan mai ya koma kaza, litan mai ya koma kaza. jama'a, kai litan man nan ba, kai naira ɗaya in suka ƙara a gidan mai, muna tattauna da wani mai aikin gidan mai, ya ce shi dai a gidan mansu har ma da wanda bai kai su ba samun kasuwa, ya ce a sati suna sai da aƙalla lita miliyan a sati, lita miliyan. to kaddara naira ɗaya suka ƙara a sati sun samu nawa? naira miliyan. to ba naira ɗaya su ƙara ba, 300 har da wani abu, kaddara 300 don girman Allah a sati miliyan 300 ba kenan. a kowane gidan mai za a samu, kowane gidan mai a sati ya samu naira miliyan 300. wani aiki za ka yi a Najeriya ka samu wannan kuɗin a sati? ko shugaban ƙasa ne kai
albashinka nawa ne, allowance ɗinka nawa ne? Miliyan 300 fa. Don girman Allah a ce litan mai 600-650, masu ɗan imani ne wa 500 da wani abu. Da wata hujja wa ya ƙara muku? Wace ku ƙara? Ina kuke so kai dukiyar? Me kuke so ku yi da shi? Ba ku da 'yan uwa ne? Ba ku da zarkai ne? Ba ku da hankali ne? Dabbobi ne ku, mahaukata tsinannu marasa hankali. Me za ku da kuɗi? Me amfanin kuɗi? Me za ku yi da wannan kuɗi? Miliyan 300 a gidan mai ɗaya, gidan mai can da can ko'ina, kuma kuɗin nan a jikin talaka ake tazo shi. Talakan da ake wulakantawa kuma shi ne yake miƙa ya baku, shi kuke ƙuntatawa. A ce masara buhu 30,000 a yau wannan. Sata kuke so mutane su koma su ne? Sata me za su sata? Ina za a sata? Kun shaƙe wuyan mutane, kuna gatsan jinin mutane, kuna tsotsan jinin mutane, da jinin talakawa kuke rayuwa. Anya ko a matsalolin ƙasar nan babu wayannan mutanen a ciki? Gwamnati ne kawai, 'yan siyasa ne kawai matsalar mu? Babu wayannan. Ɗan siyasan ba a zaɓa jama'a, a zo za a naɗa shi ya wannan ɓarin zancen bayani kawai, aiwatarwan kuma sai kuma hannunsu. To kun ji an ce bakinsu da ya zama, kun ji wannan bala'i. Talaka kuma tsakanin wayannan mutum biyun fa yake rayuwa, tsakanin wayannan mutum biyun ke rayuwa, masu mulki da attajirai. Jama'a ina ake so rayuwa mutane tafi? Ina ake so mutane su kai kansu? Me suke so a yi? Wannan shine cikuicin zaben? Wannan shine daman roman demokradiyya? Kuma a kyale mutanen nan har su wuce awa 24 suna sai da abin da suka dama? Gidan man da sai shekara 3 ba a bude shi. Nan gidan mai nan na hanyar tahol nan na NRC nan sai shekara 3 ba a bude shi. Shanyan albasa ake a gurin nan, shanyan barkono da shinkafa ake a gurin nan. Yau sai gashi an kunna wuta an share shi, kalle ana bada mai. Allah ko mutanen sa so su ga annabi? Me kuke so ku yi da kuɗi? Me kuke so ku yi da shi? Ina za ku kai? Ku janyo mana fushin Allah? Jama'a wannan ita ce musibar da muke ciki. Da haka masu kuɗinmu suke jin haushinmu, masu kuɗinmu da masu mulkinmu haushinmu suke ji, ba su da tausayinmu, daga cikinmu suke, wani lokaci can kamar mu suke, wasu ma sun fi mu. In ana ganin mu talakawa ne mun lalace ma cikin wahala, to sun taɓa zama fiye da mu. A yau suke da madafan iko, imanin sai nuna babu shi, babu tunani. Ko mutanen nan su ne in suka mutu za su nemo mu, za mu je mu musu jana'iza. Ba mai kuɗin da yake zuwa jana'iza, babu shi, ba sa zuwa gaisuwan asibitin nan, ba sa zuwa saboda rashin hankali da riya. Sai ga ɗan uwanka uwa dai uba ɗaya, saboda shi Allah ya bibita shi, ka kwanta ciwo kana neman tallafin naira 10,000. Wannan 10,000 ba hausa ya ce shegiya 10,000. za ka samu mutum wai ba za a tallafa mishi ba, a tallafa mishi rayu. A'a wai jira ake sai fa ya mutu, sai ya mutu zaka ga an zo ana daga waya ana nuna alfahari, kai ina mai kanofi din nan, a je a yi wani hayar rumfa, a zo a zuba kujeru, a sa wane ne, a je a kawo buhun shinkafa, a kawo ayan. Wasu yara sun burge ni a garin nan, dan uwan ubansu ya zo yayi wannan abun, suka ce a'a je kada buhun shinkafa ka ba maso, ba maso, mun gode. Lokacin da ake neman magani baka taimaka ba, sai da ya mutu ka kawo mana wannan buhun shinkafa, me za mu yi da shi? Kuma ka ga motoci falla abin tambaya shine wai a shi damar duwayen duk yan wannan bawan Allah ne, duk suna da alaka da shi, suka gyale shi a haka kawai ya mutu a wulakance. An san ajali ne amma kunuwa mai gata mana. Ina zumunci yake a nan gudun? Masu kuɗi ku shiga taitayen ku, kuma lokaci na nan zuwa, ba ku fi ƙarfin Allah ba. Allah ne ya baku aro, ajiya ya baku, kuma Allah zai tarwatsa aniyar ku. Allah ta'ala shi da mu baki da. Wassalamu alaikum. Kuma za mu rayu, insha Allah za mu rayu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.